Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri a wannan tasha mai albarka Africa TV3, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana ni'ima ta ganin wannan wata mai alfarma, watan azumi, rukuni daga cikin rukunai na addinin musulunci, wanda wata ne duk wani mutumin kirki yana yin farin ciki da zuwansa, yana yin maraba da shi. Duk wani mutumin kirki yana ƙoƙarin ya ga yayi abin da zai sa ya samu rahamar ubangiji, ya samu gafarar ubangiji a cikin wannan wata. Jama'a masu kallon mu, watan azumi wata ne wanda ake son a yawaita ƙiyamun laila a cikinsa. Kamar yadda muka sani, su nawafilul khair suna daga cikin abubuwan da suke sa a kammala wa mutum abin da ya rasa a cikin sallarsa ta farilla. Wani lokacin akan sami gibi a cikin sallah ta farilla, kana cikin sallah tunaninka ya tafi wani guri, hankalinka ya shagaltu da wani abu a cikin sallah, ka ɗanyi wasu 'yan tuntuɓe-tuntuɓe a cikin sallah. To irin nafilfili da ake yi wanda ake kiransu da sunanin rawatib, sallar da ake kafin sallar farilla ko wacce ake yi bayan farilla, da kuma nafilfili da ake yi, suna daga cikin abin da suke kammala wa mutum. Ruwayoyi sun nuna cewar idan alkiyama ta tsaya aka fara awo na ayyukan mutane, akwai mutumin da zai zo sallar tasa an ɗan samu tasgaro a cikinta, an samu wani gibi a cikinta, sai ubangiji mai girma ɗaukaka ibada umarni ya ce ku duba wannan bawan nawa ina da wasu 'yan nafilfili ne. Idan mutum yana da nafilfili sai a ɗebo waɗannan nafilfili sai a cika masa a kuma kammala masa. Don haka a cikin watan Ramadan yana da kyau mu ƙara da waɗannan nawafilul khair ɗin. Duk wasu nafilfili da ake yi kafin sallah da bayan sallah mu kiyaye su. Sallar walha mu kiyaye ta, kada mu yi wasa da ita. Irin su rak'atanil fajri kada mu dinga yin wasa da su. Shafa'i da wuturi ko kuma wuturi ɗin kansa kada mu dinga yin wasa da shi. Sannan sai mu ƙara da ƙiyamun lail. Ita kuma ƙiyamun laili tana iya ɗaukan sallar tarawihi, ita ma ana cewa da ita ƙiyamun laili, kamar yadda muke cewa da sallar tahajjud wacce ake yin ta tsakar dare, ita ma ana cewa da ita ƙiyamun laili. Don haka kana da damar ka zo a yi sallar tarawihi da kai, sannan in ka samu wata damar ka ƙara tashi cikin dare ka ƙara wasu nafilfilin. In ko baka samu damar yin tarawihi ba, to ka tashi cikin dare ka yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsaya yayi ibada kamar yadda ya kamata a cikin watan azumi, yana son ya samu lada gurin ubangiji, kuma ya gamsu da cewar in an yi za a bada lada din, to wannan an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Don haka magabata na kwarai an samu da yawa daga cikinsu sukan yi sallar tarawihi tare da mutane, kamar yadda imamu zahabi ya kawo tarihin wani malami da ake cewa da shi ibnul labban, wanda ko da yaushe idan ya yi wa mutane sallah ko aka ja shi aka yi sallar tarawihi, bayan ya tabbatar mutane sun gama koma sun tashi sun tafi gidajensu, to shi yakan dawo cikin masallaci ya ci gaba da yin nafilfili har alfijir ya keto. Idan alfijir ya keto, to abin da yake yi sai kuma ya zauna a zuwa ɗauki ilimi a gurinsa. Kun ga ya raya dare, sannan kuma ga ranar ma ina raya ta da karantar da ilimi da amfanar da al'umma. Kuma wannan ƙa'ida ce ta musulunci, wanda ya fi alheri shine wanda ya fi amfanar da mutane. Kaga anan ya amfani kansa, gashi kuma yana amfanar da mutane.
an ce Abdullahi dan Umar yakan yi sallar tarawihi a gida, bayan ya tabbatar da waɗanda suka yi sallar tarawihi a masallaci sun tafi, sannan sai ya dawo masallaci ya zo ya ci gaba da yin sallarsa ta ƙiyamun laili har alfijir ya keto. Don haka kada mu dinga yin wasa da sallar tarawihi da azumi, domin ita ma ana cewa da ita ƙiyamun laili. Kuma ruwaya ta zo annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa duk wanda ya tsaya tare da limaminsa tun daga sallar isha har aka gama na fulfulin da ake yi bayan sallar isha na sallar tarawihi, to za a rubuta masa ladan kamar ya kwana ina yin ƙiyamun laili. Don haka sallar tarawihi ba sallah bace wacce ya kamata a yi sakaci da ita ko a yi wasa da ita. Mafi yawancin lokuta abin da ke sa muke kasa yin sallar tarawihi, an ci abinci, an sha ruwa, an gaji. Shi sa sai malamai suka koya wasu hikimomi da dabaru, suke cewa idan an zo shan ruwa to kada a dinga ƙoƙarin ana cika ciki fiye da kima. In an zo cin abinci shi ma kada a cika ciki fiye da kima, a dinga ɗan ba da gurbi wanda zai sa mutum ba zai galabaita da yawa ba, ya zo ji nauyin jikinsa ya kasa yin sallar tarawihi din nan. Saboda haka yana da kyau a san dabarun da za a yi wajen kiyayewa wajen ci ko sha domin a samu damar yin kiyamun laili. Kuma ina daga cikin abin da ake so mutum idan wannan wata na azumi ya shigo, a yi ƙoƙarin a ribace goman ƙarshe na watan azumi. Goman ƙarshe ɗinnan na watan azumi suna daga cikin kwanuka masu daraja, masu ƙima, wanda ake fatan dacewa da lailatul qadri. Wannan daren dai da in kai ibada ta daren kaɗai daidai take da ibadar wata dubu ba na wannan daren ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matansa suke cewa idan goman ƙarshe na watan azumi suka shigo to ikan ja izarinsa sama. Malamai suka ce abin da ake nufi yakan dage, yakan ƙara jajircewa. Daman can shi cikin jajircewa ake koda yaushe, amma idan watan azumi ya zo yakan ƙara jajircewa, ya tashi kansa sannan kuma ya tashi iyalinsa. Watan yakan ƙara yawaita yawan ibadar da ike yi a cikin wannan kwanaki na goman ƙarshe. Daga nan ne ma aka samo sunnar yin itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi itikafin goman ƙarshe. Abin da ake cewa da shi itikafi shine mutum ya lizimci masallaci domin yin nafilfili, domin karatun alkur'ani, domin yin zikiri. Mutum ya ƙaurace wa duniya, ya ƙaurace wa iyalinsa, sannan ya shagaltu da bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, domin dacewa da irin alherin da ake sa ran za a dace da shi. Don haka idan goman ƙarshe na watan azumi suka zo, ana son a ƙara jajircewa. Wannan ita ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na mutanen kirki, siffa ce daga cikin siffofi na kirki wanda ake son duk wani musulmi ya zamanto ya siffantu da ita idan wannan wata ya kama. Daga cikin abin da ake so a lizimta kuma a siffantu da shi na kyawawan ɗabi'u a cikin wannan wata shine yawaita addu'a. Mutum ya dinga yin addu'a domin yana fatan Allah ya karɓi addu'arsa, kuma Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya biya wa ragowar al'umma bukatunsu. Damuwa da ake ciki, matsi da ake ciki, a yi ƙoƙarin a roƙi Allah. Musamman mu a wannan yanayin da muka samu kanmu a ciki, ko in ce duniya ta samu kanta a ciki a wannan shekarar, ya kamata a ce mu yi amfani da watan azumi wajen ƙasƙantar da kanmu gurin Allah da kuma roƙon Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya yi wata magana, yake cewa idan masifa ta faɗo wa mutane, idan cututtuka suka baibaye mutane, to daga cikin maganin da ike saurin warkar da cuta babu kamar abubuwa guda 5. Abu na farko ice aikata ayyuka na alheri, kai a kan kanka ko kuma kai aikin alherin da zai tarar da wasu mutane. Abu na biyu shine kyautata wa bayin Allah da kyautata mu'amala tsakanin kai da bayin Allah. Abu na uku shine addu'a. Abu na hudu shine kankame karatun alkur'ani.
abu na biyar shine mutum ya mai da kansa ba kowa ba a gaban ubangiji, shine at-tadarru lillah wal ibtihal. Mutum ya zamanto yana kaskantar da kansa ga ubangiji, yana nuna bukatarsa, yana nuna watan damuwarsa, yana nuna nacinsa gurin ubangijinsa akan ya kawo masa ɗauki, ya kawo masa agaji. So don haka muna da bukata musamman a irin wannan lokacin da muka samu kanmu, kuma gashi Allah ya kawo mu cikin watan azumi, mu yi amfani da ibadun da muke yi a cikin wannan azumin, mu yi tawassuli da su, mu roƙi Allah ya ɗauke mana wannan matsala. Waɗanda suka mutu musulmi Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suka samu tabuwa ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu roƙi Allah ya ɗauke wa duniya, iyaye wa duniya wannan masifa ta annoba da ake fama da ita. Sannan mu yawaita istighfari, mu tuba ga Allah, shi ma ina daga cikin abin da ake so a yi a cikin wannan wata. Abun da ya kamata a ce an ƙara sawa a gaba shine al-ikhlas. Duk ibadar da zaka yi, duk aikin da zaka yi, in baka nufaci Allah da shi ba, babu ruwan Allah da wannan aikin. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Wannan shine umarnin da Allah yi, a yi aiki dan Allah, a yi ibada dan Allah, kuma a nemi yardar ubangiji. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata duk wani musulmi ya siffantu da shi idan wannan wata, tunda wannan wata mai alfarma ya riga ya shigo. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.